Ina ma abota kallon fina-finan na fassara wannan fim wato makamin ƙare dangi ya ƙarasu shagon mu na Telegram duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu a Telegram ta wannan lambar waya da muka ɗora insha Allah za ka samu saurin ƙarin bayani a gurin mu domin dama a satin nan naga kuna ta tambaya na fim nan ta yau dai Allah yayi ya ƙarasu shagon mu na Telegram duk mai buƙata abin da zai yi shi kawai tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya insha Allah za ka samu fim ɗinka sannan za ka same shi a cikin farashi mai sauƙi kawai abin da za ka yi dai shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya sa'an nan ba iya wannan ba muna da fina-finai kala daban-daban in dai fassara ne insha Allah za ka same shi a gurin mu ko na wani kamfani ne sa'an nan in ka haɗu da wannan bidiyo namu ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabo zai isa gare ku sannan ya isa ga sauran mabuƙata mun gode muna zuwan jiran ku sai mun ji ku